Salamu alaikum. Ya gana? Alan guro. Yaya ake ciki ne na ce maganar zaɓe a nan wajen ku? Dan birni Buladiya a Soro Kuriyan da san mazulun wayiyan. Ai ko mun fita zaɓe ko ban fita zaɓe ba baba gana Umar Zulum ya riga ya ci zaɓe ai. Baba Daudu. Kada. Dubuci lafiya. Mu Kano. Na ce maganar zaɓe ne na ce ya ake ciki nan wajen ku? Labar zaɓe, hababza duk kurtuka kuri zaɓe diya. Ai ko kama mari ko maɗi ma wazulun kurtuka sun yi zaɓe ni. Gaskiya akwai muskila katir. Alo. Batun zaɓe yaya ake ciki za a fito da iko? Kan maragna walla ma maragna insha Allah ko mun fita ko ba mu fita ba. In Allah ya yarda ya bashi zabe. Babu shakka kin fitowa ai zabe kawai dan ana takamar wani ana son sa bai isa ba. Idan ba ku manta ba, mai girma gwamnan jihar Borno na yanzu, Professor Babagana Umar Zulum, inda ya tsaya takarar gwamnan jihar Borno karkashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a shekara ta 2019. Professor Babagana Umar Zulum ya buge abokin hamayyarsa ne da ƙuri'u miliyan 1,175,400 da 'yan canji. Me kuke tsammanin zai faru idan ya gana da kiɗa da fanne da ma sauran al'ummata ta jihar Borno suke tunanin a'a Profesa Babagana Umar Zulum ya lashe zaɓe kawai don suna ƙaunarsa a zuci. Ba zai yiwu ba, tilas sai kun fito kun dangwala masa ƙuri'u domin ya alfahari da ku. A wannan karan ma ya kamata mu fito mu jaddada goyon baya da kuma ƙaunar da muke wa Profesor Injiniya Babagana Umar Zulum ta hanyar ƙara zaɓensa. Mu fito mu yi zaɓe don mu ninka ƙuri'ar da Injiniya Profesor Babagana Umar Zulum ya samu a shekarar 2019. Ku sake zaɓar Professor Babagana Umar Zulum da mataimakinsa Umar Usman Kadafur a matsayin gwamna da mataimakinsa na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Haka abin yake baba dan Audu, fitowa a yi zaɓe ita ce hanya ɗaya tilo da al'ummar jihar Borno za su nuna soyayyarsu ga Professor Babagana Umar Zulum. Wannan sakon jan hankali ne daga injiniya Adam Bukar Bababi, babban sakatare a ma'aikatar kula da taswiran filaye da gidaje na jihar Borno, Bogis.